sarkice ki sagata har kice mai yazo inda ina ne asiri abban sami dan dazo kuje gurin ta ita din sirrin mahaifinta ce ba quraishiya labbaiki ya fatima assalamu alayki ya sayyida fatima assalamu alayki ya sayyida fatima salman ne na karbiya na ka mun zo gidan rabon arziki ga mun zo gidan rabon arziki gurin diya ga ahmad tarraki kece annabi ke ji da ke kece annabi ke ji da ke da jahar allah ma yana gaida ke duk duniyar nan wai ina yake duk duniyar nan wai ina yake yar gidan annabi tara kamar ki ya fatima